san ki duba kiran sari yayin da nake ranki. Ki zan mai jin tausayi na zaɓin ruhinki, ki duban dukkan ɗawainiyar da nake kanki. Ki shaida din dan na gane ni ra'ayinki, a koyaushe addu'a nake alkare ki. Domin ki kasance a kan saman duk makiyanki, a bar so na harba na ya ja zamaninki. Na yi maki annabin shiri na da ƙaunarki. Duba sako na zana so ki turan amsar. Shararre fitacciya musu birga tabbaya taka rawar ganin da ya cancanci ai ba masa jinjina masa. Da farko da wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Ina fatan da kayan namun kalmar nan guda daya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar gararwa da kuma alamar like domin mu zo muku da wasu abubuwa kan wannan fitaccen mage wanda dai ina wagoge masu matukar daɗi masu rozara zuciya da idan ka saurari waka shi zaka yi matukar jin daɗin ta zaka yi bare ta maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waka tashi. To wannan mage dai an sanya da sosai a bangaren taka rawar gani da yake a kowane lokacin musamman bangaren wakokin shi da nanaye wannan yake fitarwa masu matukar daɗi masu zuciya ta da idan ka saurari waƙar shi zaka yi matukar jin daɗin ta kuma zaka yi bare ta amma kai ma comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waka ta yi. Saboda haka muka kawo muku kai tsaye wannan bidiyo a cikin wannan channel mai albarka mai suna Arewa CD. Muna fata za ku mana mu ma share din bidiyon zuwa dukkan wasu garurukan ku na watsa da na Facebook domin ku tabbatar da wannan channel mai albarka kuna yin da kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun waƙoƙi da take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen waƙi wanda da ina fafata waƙoƙi a cikin faɗin Najeriya. Muna ƙara muku godiya musamman don sharing da commenting da kuke mana a kowane lokaci. Shararre fitacciya musu birga tabbaya taka rawar ganin da ya cancanci ai ba masa jinjina masa. Da farko da wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Ina fatan da kayan namun kalmar nan guda daya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar gararwa da kuma alamar like domin mu zo muku da wasu abubuwa kan wannan fitaccen mage wanda dai ina wagoge masu matukar daɗi masu rozara zuciya da idan ka saurari waka shi zaka yi matukar jin daɗin ta zaka yi bare ta maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waka tashi. To wannan mage dai an sanya da sosai a bangaren taka rawar gani da yake a kowane lokacin musamman bangaren wakokin shi da nanaye wannan yake fitarwa masu matukar daɗi masu zuciya ta da idan ka saurari waƙar shi zaka yi matukar jin daɗin ta kuma zaka yi bare ta amma kai ma comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waka ta yi. Saboda haka muka kawo muku kai tsaye wannan bidiyo a cikin wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD. Muna fata za ku mana mu ma share din bidiyon zuwa dukkan wasu garurukan ku na watsa da na Facebook domin ku tabbatar da wannan channel din mai albarka kuna yin da kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun waƙoƙi da take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen waƙi wanda da ina fafata waƙoƙi a cikin faɗin Najeriya. Muna ƙara muku godiya musamman don sharing da commenting da kuke mana a kowane lokaci. Shararre fitacciya musu birga tabbaya taka rawar ganin da ya cancanci ai ba masa jinjina masa. Da farko da wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa CD.